kace me sunanka? Saleh. Eh? Saleh. Eh. Kai dan wani gari ne? Mun zauna nan a abin na kaciya. A kaciya, me aikin ka? Walla ba mun da wani aiki. Sai kidnapping. Eh, aiki. Aikin ka kidnapping. Eh. Kana da bindiga? Eh. Kana da uniform din sojoji? Eh. To kai kana sallah kuwa ko ba ka yi? Gaskiya ba na yi. Ba ka sallah? To kai musulmi ne ko kuma kai ba musulmi bane? Eh, suna dai musulmi ne dai. Sunanka musulmi? A'a, ka yi magana da karfin jika. Kace me? Eh, suna na musulmi ne. Sunanka dai musulmi ne. Yawwa, amma ba ka yin abun da addini ya ce ka yi. Babanka ya saka ka a musalla makarantar Muhammadiyya? Bai saka ni ba. Ba kai makarantar Muhammadiyya ba? Kada bai saka ni ba. Kana da mata kuma? Eh. Kana da yara? Eh. To kana yin baka yin sallah kwata-kwata? Eh. Ka iya amma baka yi ne? Eh. Azhar asuba raka nawa ne? Kai, gaskiya ni haban sani. Baka sani ba? Kure. Azhar raka nawa? Baka sani ba shi ma? Ban sani. La'asar raka nawa baka sani ba? Duka ban sani. Magariba baka sani ba? Ban sani. Isha'i baka sani ba? Eh. Ya ake yin wankan janaba? Kai. Baka sani ba? Wannan ba. Ya ake yin alwala? Eh, to alwala dai kawai sai na sani. Alwala ya ake yi? Wannan za a fara. Za a fara wanke hannun dama? So nawa? To ni dai gaskiya ni dai kai. Baka sani ba? Gaskiya ban sani ba. To karatun Qur'ani ba ka iya? Ban iya na ƙasa balle na sama. Ka iya Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin? Kwata-kwata wannan bai ban je wajen ban iya. Baka iya ba? Eh. Ban iya. To me ka zo yi a duniya? Tun ina ƙanana dai. Ka zo kidnapping ne kawai a duniya? Tun daga ina ƙanana aka sa ni kiwo ko a nan din na yi wayo. Kuma gashi nan Allah ya ce shi bai halicci mutum da aljani ba face don su bauta masa. To kai kawai ka zo zero za ka koma zero. Sai dai kawai dai ka to yaranka ka saka su a Islamiyya ko baka saka su ba? Ai kanana ne basu girma ba. Basu girma ba. To wa zai koya musu karatu? Something is happening in the front. Ai dai sun girma. Okay. Tura su suje. To